yazo ya umarce su shiga al-ardul muqaddasa shine yankin Sham, su shiga Baitul Maqdis. wanda Baitul Maqdis yanki ne wanda yake cike da alkhairi da yawa, saboda haka in sun shiga rayuwarsu za su yi kyau a ciki. da kuma yi musu alkawarin zai ba su nasara akan abokan gabansu. Annabi Musa alayhi salam ya nemi mutanansa cewa su zo su shiga wannan gari, aqwa madkhulul ard al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. ku zo mu shiga, kada ku ce za ku juya ku gudu ku ki yadda ku shiga sai ku koma kuna asararru. to amma duk da wannan alkawari na nasara da Allah subhanahu wataala ya musu a bakin Annabi Musa alayhi salam, wannan bai sa sun yadda ba. Ga abubuwa da yawa da suka gani a baya waɗanda duk ya isa imanin su ya karfi cewa Annabi Musa annabin Allah ne, kuma duk wani alkawari da Allah ya masa suna ganin shi a ƙasa. amma wannan duk bai sa sun samu wannan imanin ba. suka ce inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaidun. saboda a ciki akwai amalika, akwai wasu mutane manya masu girman jiki da karfi, su ba za su iya yaki da su ba. saboda haka ya je shi da ubangijinsa su yakin, su za su zauna a nan wajen gari, in an gama an ci gari da yaki a zo a sanar da su shigo. to wannan abu da suka yi sai Allah ya hukunta musu attih fi sahara, cewa to za su yi ta dimuwa da bankaura da gararan ba a cikin saharar Sina, tunda sun kibin umarnin da Allah subhanahu wataala ya ba su akan harshen Annabi Musa alaihi salam su shiga garin Baitul Maqdis. to shikenan fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. ce to Allah ya haramta musu shekara 40 za su yi ta wato gararan ba a cikin kasar Sina, a saharar Sina. to haka suka yi ta yi. Annabi Musa a.s. a cikin wannan tsawon lokaci da suka yi ta ganin abubuwa na cutarwa iri-iri a wajensu. qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. yace ya ku mutane na me yasa kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku. to amma da yake zuciyarsu ta riga ta kekashe, haka suka yi ta shan wahala cikin wannan gararan ba da banu Isra'ila suke ta yi a cikin saharar Sina. a daidai wannan lokaci Annabi Harun alaihi salam ya rasu, bayan sa Annabi Musa alaihi salam shi ma ya rasu a daidai shekara ta 1380 kafin aiko Annabi Isa alaihi salam. bayan Annabi Musa ya rasu, yaransa hadiminsa Yosha ibn Nun ya zanto shine Allah subhanahu wataala ya sa shi ya zanto annabi a cikin su, wanda ya ci gaba da kula da su a matsayin khalifan Annabi Musa alaihi salam a cikin banu Isra'il. to bayan wannan 40 sana da Allah ya ce za su yi a cikin sahara ta kare, mudda da Allah ya haramta musu shiga Baitul Muqaddas ta kare, annabi Yosha ya ce to yanzu lokaci yayi da zamu yi abinda Allah ya ce mu yi. saboda haka ya jagoranci banu Isra'ila da suke tare da shi a lokacin, suka je suka yi wa Baitul Maqdis kawanya, inda har suka samu bude wannan gari suka shiga ciki. Allah ce to in sun zo shiga ga yadda za su shiga. aka gaya musu cewa su shiga suna masu wato suna masu sunkuyawa. qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujada wa qulu hittatun nakfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Allah subhanahu wataala ya ce to ku shiga wannan alqarya, ita ce Baitul Maqdis. duk abin da za ku gani a cikin ta, inda duk kuka ga wani abu na jin dadin rayuwa, to ku ci ayalwace, ragadan ayalwace, an hore muku, babu wani abu da aka haramta muku ci na kayayyakin marmari da suke cikin wannan gari. sannan abu na biyu, khulul baba sujjada, ku shiga cikin wannan kofar wannan gari a sunkuye, ku sunkuyar da kai, alamar tsantar da kai ga Allah subhanahu wataala. wa qulu hitta, kuma ka ce Allah ka kankare mana laifukan mu, naghfir lakum khatayakum, ku kai haka zamu kankare muku laifukan ku. to amma wannan umarnin ma sai ya gagara, fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. nan ma suka canza, maimakon su ce hitta suka rika cewa hinta. to bayan sun shiga Baitul Maqdis
Nabi Yusha alaihi salam ya ci gaba da bude garuruwa, yana cin garuruwa da yaki. In ya ci gari da yaki sai ya raba, ya ba da wani yanki ga wani gida daga cikin gidajen banu Isra'ila ya rike, wato al-asbaq da suke gidaje 12 na ƴaƴan annabi Yaqub alaihi salam. sai zanto ana ta rarraba musu gurare. Aka cin wannan yanki da yaki sai ci to ƴan wannan gida su rike nan, aka kuma cin wani yanki ci to ƴan wannan gida su rike nan. To haka ya ci gaba da tafiyar da su. Bayan wafatin Yusha'u alaihi salam sai aka zo daurin al-qudha, wato sai zamana alƙalai ne waɗanda suke zantowa kamar kowane gida yana da alƙali wanda wato shugaba wanda shine zai rika hukunci a cikin wannan gidan. Cikin gida 12 ba wani shugabanci guda ɗaya da ya ɗinke su duka. Da can annabi Yusha alaihi salam shine a matsayin jagora, gabanin sa annabi Musa alaihi salam. To bayan Yusha alaihi salam ya tafi sai zanto waɗannan gidaje da kowanne ya zanto yana da yankin sa. Bayan shiga su Baitul Maqdis kowanne gida suna da yankin sa, suna da inda suke tattare. To sai zanto kowanne gida akan samu alqadi wanda shine yake, wanda shi zai yi wa annabi ne daga cikin annabawan banu Isra'ila, zai yi wa kuma ba annabi bane, amma dai shi yake gudanar da tafiyar wannan jama'a. To wannan lokaci shine malaman tarihin Yahudawa suke kira asrul qudha. Bayan annabi Yusha alaihi salam sai aka shiga asrul qudha. Al-qudha dinnan su suke rike da banu Isra'il, da gidajen banu Isra'ila duka. Wannan asrul qudha shine yake karewa da lokacin da shi wannan annabin da zamu shiga ayar da take magana a kansa, qalu li nabiyyin lahum, wanda littattafansu suna cewa shine Samuel ko Shamuel. Ai Laraba suke faɗa su Shamuel ko Samuel. To wannan shi wannan annabin na ƙarshe shine kusan ƙarshen zamanin al-Qudat, wanda bar halarsa kuma ta gaba sai aka shiga asrul muluk, shine lokacin kuma da tafiyar banu Isra'ila ta koma ƙarƙashin sarauta. Maimakon kowane gida akwai qadi, akwai alƙali wanda yake rike da shi, to yanzu ya zanto an koma ƙarƙashin sarauta ne. To wani asrul qudat wanda aka ce yana karewa da shi wannan annabin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana, wanda a littafansu suka ce shine Samuel. Suna cewa wannan wato lokaci da aka dauka na asrul qudat, zamanin alkalai ya ci kusan shekara 350, amma a bisa lissafin littafin da ke cikin Old Testament, the Book of Judges, to a ciki abinda suka nuna shekara 350. To amma bincike na ilimi ya nuna shekarun masu kai haka ba su ci shekara 100 ba, daga lokacin Nabi Yusha zuwa lokacin wannan shi nabiyyul lahum din da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari. Shi wannan lokaci asrul qudat a tarihin banu Isra'ila ya sifantu da abubuwa waɗanda suke marasa daɗi, kamar yawan rigingimu da yawan yaƙe-yaƙe na cikin gida, wato a junansu. Sannan mun ce sun karkasu 12, zama a junansu ma akwai rigingimu, wannan ya tsokano wannan, a zo a yi faɗa wannan ya tsokano wannan. Sannan kuma da yaƙe-yaƙe na waje da ake kawo musu, tun da kewaye suke da ƙabilu,